Gabatar da sunanka da garinku da inda kake. Da abin da muka gaya maka. Sunana Abdulrazak Moriki. Sunana Abdulrazak Moriki. Don Allah ‘yan uwana musulmi da mutanen Moriki, don Allah ku cece mu, Allah ya cece mu. Allah mun ka sa gaba, ku agaza mu rayuwarmu, ku agaza mu iyalinmu. Allah, don annabi, an ce an yi magana da mutane iyayenmu, an yi shiru ba a ce komi ba, don Allah, don annabi, don daraja Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku ceci rayuwarmu, wallahi sun ba mu kwana biyu wallahi sun ka ba mu duk za su kashe mu, kuma sun ce wallahi Moriki sai dai su tare ita aiki. Wallahi in ba ku gaugauta ba, sun ce wallahi kaɗan ne sun an kai. Wallahi sun ce duk tare Moriki za su yi. Don Allah. Ka faɗa masa duk soja a kawo shi har shekara 100 muna bibiya. Kada a yi magana soja. Wallahi ku gabato gobe.